Yeah, arewa wanted. Idan Allah wasu irin ƙwaƙwalwa Allah ya baka, wasu irin buɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwa gare ka har yau shekarar ka kuɗi kana aski amma a ci har yau kai wani irin jahili ne. Ina magana ga sai wani aka ke mu baka da abin da ke cewa ne. Yanzu zan fita zan je in dawo suna kuma wani babba ya zo ka mai aski ka san dai baka iya ba duk wanda ya zo ka ɓata mai shi wallahi kai da shi ne. Ai mai askin fa. Gyaran fuskan ɗi da kawai za ka mun saboda na jiya ma aka taɓa mun ka gane. Wani wani na ai ka fita mun da jini la ilaha illallah to wallahi tallahi ba zan biya kuɗin askin nan ba kuma wallahi tallahi zan gare da ogan naka baka isa ba wallahi ka fita mun da jini haka nan wallahi baka isa ba wallahi tallahi ka je ka ban wani yaro a can bai iya aski ba ya zo ya yanke ni a kunne wallahi tallahi in baka yi wasa ba in na yadda Allah ya koya ka je ka ban wani yaro a can bai iya aski bai ba kuma me na faɗa maka faɗa maka ka wanda yau kamar kana mai aski ba me yasa kai baka jin magana ne na ga ma duk wanda da kake sai rena mutane aski ba wata na yi kasan wanda zai ci ubanka wallahi ba abin da ya dame ni to na dai faɗa ma yanzu zan je in dawo kana ji zan je in ƙara dawo yanzu sura kuma wani yau kamar aski Na aski zan yi ba. Yaran fuska a kan. Kai kan ba. Ya ka take ba. Baka da hankali ba kai aski ba ba. Ki so mai ran ka shago na shan. Da mun abu da kai. Now you ask. Kai! Assassin ba sa